Giwa ka wuce a tare ka, CSP Ma'awiya Oga. Zaki ka wuce a rike ka, CSP Ma'awiya Oga. Garba gare da maɗan babba, CSP Ma'awiya Oga. CSP wani na babba, CSP Ma'awiya Oga. mai girma Ma'awiya ɗaga Abubakari muna taimawa, CSP Ma'awiya Oga. mai ado na bambarewa, mai nasabar da ba kushewa, waƙar ka na shiryawa, mai tunka na ke rerawa, Nuruddin zakin waka kan waƙar gaban tserewa. Gwanin mazajen zaki CSP Ma'awiyawa, dan Abubakar CSO takawar kaɗai ɗai oga. Gwanin mazajen zaki CSP Ma'awiya babba. Dan Abubakar CSO takawar kaɗai ɗai oga. Gwanin mazajen zaki CSP Ma'awiya babba. Dan Abubakar CSO takawar kaɗai ɗai oga. Ya wahidin makaɗaicin sarki da kai da ke farawa. Ya al'aziz mutakabbir rabbin beni na yi tsarawa. Waɗe gurin CSP Ma'awiya wanda yake haskawa. Wannan maza hamshaki CSO muna taimawa. Gwanin mazajen zaki CSP Ma'awiya babba. Dan Abubakar CSO takawar kaɗai ɗai oga. Allah ka ƙara salati gun manzon ka cikar gorena, da alihi mata na sahar ƴaƴansa an dorena, da dukkanin ashabu gwarazai na saka su da kaina. Allah ka sa CSP Ma'awiya na faɗe shi da kaina. Gwanin mazajen zaki CSP Ma'awiya babba. Dan Abubakar CSO takawar kaɗai ɗai oga. Kuɗin daga min sauti yau waka nake wa manya, CSO na gamman hausa yayi gaba ya wuce sa amaya. Mai halin kwarai CSP yayi yaƙi da kama karya, Nuruddin ne mai waka ke maka tambara dan manya. Gwanin mazajen zaki CSP Ma'awiya babba. Dan Abubakar CSO takawar kaɗai ɗai oga. Ka tai su bi ka a baya ko wata baka ba zai ga da kyau ba. Dudun maza mai silken yaƙi waka hau bai garba. Ka ja mu je dan Abubakari ka kera sa'an ne baba. Yau duk da kai suka koyi Allah ya yi maka sifi baba. Amin. Gwanin mazajen zaki CSP Ma'awiya babba. Dan Abubakar CSO takawar kaɗai ɗai oga. Giwa ka wuce a dare ka.